Girman ya tafi gashi ya da Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan baya. Ashe, na gode. Hamza tashi ka bani kiɗan mazan fama. Girman ya tafi gashi ya da Labarin ga zan koma gidan girma. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Allah ka ji kan sarkin mu mai girma. Girman ya tafi gashi ya da Yau ba ka lubu sarki rabu ya koma. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Rabana ka ji kansa gwani makagina. Girman ya tafi gashi ya da Yanzu dai na san ma'anar mafarki na. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Na ga Aliyu gadanga ya zauna. Girman ya tafi gashi ya da Ni dama can shi ne hasashe Haji na. Dakta Aliyu yake gadon Jama'ar sarki. gaya mun yi rashin mazan ba. Girman ya tafi gashi ya da A sarki mai aiki na gaskiya. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Darakta injiniya Alhassan Sabo. Girman ya tafi gashi ya da Na saya sai shi fa ya ce miyo waka. Girman ya tafi gashi ya da A za ya rike jama'a da gaskiya. Haji Dakta Aliyu yake gadon A sarki. duma haɗe kayi guri ɗaya. Girman ya tafi gashi ya da A zai kuma kyautata ci gaban gaya. Girman ya tafi gashi ya da Har da Musa Isa na ke razan nan Haji gaya. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Ga sarifin rara na kawo. Girman ya tafi gashi ya da Dakta Ali na baba ganduje. Girman ya tafi gashi ya da Ka karɓi sarauta rabu ya Haji yarda. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Darakta injiniya baba an gode. Girman ya tafi gashi ya da Dan sarki shi bai gaji wargi ba. Girman ya tafi gashi ya da Gashe bauna bata girbi giwa Haji ba. Dakta Aliyu yake gadon Ni ba sarki. zan tafiya in ba da falke ba. Girman ya tafi gashi ya da Barakan ya ajiye baba na Haji tuba. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Ga Dawisu ba mai gidan wanka. Girman ya tafi gashi ya da Kowa ya kara da Aliyu zai Haji kuka. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Ga sarki da rabin wani sarki. Girman ya tafi gashi ya da Girman ya tafi gashi ya dawo. Hai, na gode. A girman ya tafi gashi ya dawo. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Ali zaton mazawa. Girman ya tafi gashi ya Haji da Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan Na ce baya. girman ya tafi gashi ya dawo Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu zaton mazawa. Girman ya tafi gashi ya da Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan baya. Ilahu buwayi a gaza mana kan aikin karmu yi gaggawa. Girman ya tafi gashi ya da Ya adin kai ne kake bani na roƙo ka da ɗan dubun baya. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Ƙara salati gun ma'aiki abun ƙauna da yabo gurin kowa. Girman ya tafi gashi ya da Idan kuka sa Ali sahabbansa wanda suka yi mulki na gaskiya. Girman ya tafi gashi ya da Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan Da baya. farko ta aliya na kan fara dan ita zan miƙa gurin sarki. Girman ya tafi gashi ya da Mai kuma ta'aziyya ga ganduje gwamna alkyauba diyan Haji sarki. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Alhassan Sabo na saya zaki na ta'aziyya gumburin sarki. Girman ya tafi gashi ya da Sarki kirmau Allah kyauta makwanci kai shi duma ga yan ga. Girman ya tafi gashi ya da Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan baya. Masarautar nan ga ya kar kuɗi mota domin ya tafi gashi ya dawo. Girman ya tafi gashi ya da Sabon sarki Dakta Ali duk halaye na saya ko. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Daman an ce duka mai jago kadda ta yada zane gurin goyo. Girman ya tafi gashi ya dawo. Wanda ya mun gode wa lillahi don ka ba mu zazan baya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu sassan mazan baya. An gado ya gaji ba a wasa mun ga sarauta yanzu ta girma. Girman ya tafi gashi ya dawo. Dama kibi duk masuncinsa
ai ya dace ya rubo Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dakta kayi kamar mahaifinka in muka duba ko fagen fama. Girman ya tafi gashi ya dawo. Me akushi ka aje a ɗakin ka ƙwarya ta zauna gidan ƙwarya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Girmau dakta ne mahaifinka kai ma kai daga tafagen fama. Girman ya tafi gashi ya dawo. Girmau ya yi ma'ajin jihar Kano su suka gyara jihar mu ta Haji Igiyar. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Kai ma'aji a aikinka Allah ya yi ma yawan kima. Girman ya tafi gashi ya dawo. Girmau ya yi rubon ƙasar gaya kai ma ka yi rubon ƙasar gaya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Muna lalle da zuwan wurin sarki Alhaji Ali tsatsan cikin gaya. Girman ya tafi gashi ya dawo. Sarki mai shidima da addini mai buri a riko da gaskiya. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dakta Aliyu yana matashinsa samshi baya shiri da ƙarya. Girman ya tafi gashi ya dawo. Madalla da zuwa da martaba sarki mai hali na gaskiya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Muna addu'a Allah ya dafa kai yi riƙon mulki kalau-kalau. Girman ya tafi gashi ya dawo. Kare maka sharrin masu sharri ilahu ya saka ga masu mulkalo. Haji Dakta Aliyu yake gadon Ya sarki. bayi jima bisa kan kujerar ka kai ma kai mulki farin salo. Girman ya tafi gashi ya Ya dawo. ba nisan kwana da lafiya ya Allah ya daɗe ka juriya. Girman ya tafi gashi ya dawo. Dakta Aliyu na Baba Ganduje. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Hausawa suka ce gadon garki san ba za a saka shi kuka ba. Girman ya tafi gashi ya dawo. Ga gero nan cir a rumbun mu ga wani ya bani bai yi noma Haji ba. Dakta Aliyu yake gadon Da sarki. masu kama aka ce ake kota ba da icen kuka na banza ba. Girman ya tafi gashi ya Da a dawo. baya fa na yi batu ko butsakanta ƙwarya ta zauna gidan gwaya. Girman ya tafi gashi ya dawo. Dakta Aliyu na Baba Ganduje. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan A baya. zaki tashi ka je muna abun ka kare ka kabun ne gidan kura. Girman ya tafi gashi ya dawo. Dakta Aliyu rike iyalanka ja su guri guda ku yi ta mashira. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Kowa naka cikin gidanku gaba ɗaya manya ana su har yara. Girman ya tafi gashi ya dawo. Yara hamani ya sanya albarka wanga sarauta a jami'an gaya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Idan an haɗe kai kar a bambanta girmau ya tafi gashi ya dawo. Girman ya tafi gashi ya dawo. Ba wani zancen yan ubanci da yan cece kuce masu kai kawo. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Sakon injiniya ne amanar zannan gayya mun kawo. Girman ya tafi gashi ya Shi dawo. burinsa zama na lafiya, ai haƙurin mulki gaba ɗaya. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya. Kirmau ya tafi gashi ya dawo. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu tsatsan mazauwa. Girman ya tafi gashi ya Haji dawo. Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan Na ce baya. Kirmau ya tafi gashi ya dawo Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki Dakta Aliyu tsatsan mazauwa. Girman ya tafi gashi ya dawo. Haji Dakta Aliyu yake gadon sarki. Dan sarki ya gaji sarki, Dakta Aliyu sassan mazan baya.